na kawai na ga wannan rana ta zo. Zan yi rawa zan kuma rausaya. Allah. Wallahi ina son ga wannan rana. Allahu akbar. Allahu akbar. Ai ma hasada za mu ba su kunya. Wannan shine manufa. Kuma in Allah ya sa ranar nan ta zo, zaki taka kuma zaki rausaya. Kuma za mu yi rawa. Idan Allah ya cika min wannan buri na wani mallaki. Wannan shine ba. Allah ya nuna mana rana. Yauwa ki kwantar da hankalinki. Ki kuma sa ki kuma kwantar da hankalinki. Wannan shine batu kuma shine alkibla. Kuma zan ririta ki kuma zan shago baki. Sai na aure ki. Babu wata wadda za ta ji daɗi kamar ki. Ayo. Gode wa Allah. Kuma inda Allah ya sa ranar ta zo, Allah za mu ba wa mahasada kunya a wannan gari. Sai mun ba wa mahasada sai mun ba su. Kuma za ki mamaki. Ko babu wata wadda za ta.